Salamu alaikum. Sannu ne. Ya kasuwa? Ya abubuwa. Kuma nan Allah ya ka ta abinci. To yanzu dan Allah dan Annabi kullum ka fito. Dan Allah dan Annabi kana samun kamar nawa a wannan sana'a? Ina da nan samu na abinci kuma zan aje da ku. Ya. Dari ku? To. Kai daga wani gari ka zo? Ni daga Jahu. Lalle. Daga Jahu nan. To. Allah ya taimaka. Ko ba kalla 300 bane. Mu neman kuɗi ne to ina nan. To a sakala da Allah mu 300. A lalle daga ganin wannan sana'a za a yi baki amma za a yi kuɗi. Lalle ga sana'ar kuɗi sai dai za ka yi baki. Salamu alaikum. Ya gari? Ya sana'a? Da wannan gawayi ne? Malam kai kuna yan abubuwa. A daga ganin wannan abin za a tahi kuɗi. Nawa yadda kuke sai da buhun wannan abin? 250. Ya? 250? Kware makwa. Kuma haka kake rayuwa? Sai. Har yanzu baka mutu ba. No. Ina nan da raina. To Allah kyauta. Kai baki kuma ba kuɗi. Allah kyauta. Yawwa alhamdulillah. Wannan sana'a da ita sai ran nasu rahamaniya su mai kifi da wannan suka fara Qur'ani. Ga su nan da gidajen mai. Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Barka da zuwa. Lafiya ya gari? Lafiya kalwala. Ya sana'ar? Kai mun gode Allah. Kai ne mai mai? Kware makwa. Mai mai? Yes. Allah sa mu dace. Barka da zuwa. Yawa sannu. Malam mai mai. Ka duba Allah, ka duba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Zaka koma ga Allah an kai gaskiya to. Dan Allah, dan Annabi a kullun ka siyo jarkan mai kana samun nawa? Jarkan man nan dai mun siyo wani sayin 150, wani sayin ma. Kai! Har 200 ma ina. Da dala. Kuma kana koyi? Kware yadda mutane suke ci lokacin. Kai dai ka ga mun ne kawai dan ka dirma na amma ina magana koyi a jarkan mai 100. Kai da kada haka Allah ba da sa amma ni magana wannan sana'a ina Allah zai taimaka min ni baka dirma ni ban son abin nan ina na yawa dama haka rayuwa kai lalle da ganin wannan sana'a ko albarka ga ku da assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Barka dai. Ya kasuwa? Alhamdulillah. Ya aiki? Wallahi aiki da godiya. Kuna yan gyara. Wallahi. To ya za yi? Yawa malam. Na'am. Yanzu dan duk jama'ar ku ne? Wallahi din mutanen mu. Duk jama'a mu. To yanzu dan Allah dan Annabi kamar irin wannan katon generator. In za a yi service din sannan ake karba. To ka san mutane wasu 400 wasu 300 ma har 200 ma karba ake. To kuma kafireto rikice wada da a duba hannu ake karba. To ka san mutanen ne kowa da yanayin karfin shi wani ya zo ma 100 zai baka wani 150. Kuma da yawan ku a haka kuke ci? To ya zai mun ga dan same shinkafa da wake muka ci mu. Ka dala ya hakuri. Yayi. Wannan sana'a ɗaya ta ku ce da za ku iya. To ya zai da mu zauna haka kawai kuma ana mana kallon. Ba komai. Ku yi kai. Sana'a ke Allah mene ba ku da yawa sai an taba ku kurin gowon gida to kun duk an nuna min da wanda suke daji sai an taba kurin gowon gida ina an gida kwaren bitsari